duk halin da kake ciki ka lizinci abu uku: cin halal, wallahi cin haramun. Shi ya kawo mana duk wannan abubuwan da muke ciki na wahalhalu. Akwai wanda mutumin da sanadiyan cin halal sai da ya samu a cikin jikokin shi sa a samu guda 20 ko 30, wannan likitoci, wannan manya-manya, kowa ya zama babban malami. Amma wani talaka ne, albashin shi duk bai takara ya karya ba, yana da babban fili sai wani babban dan kasuwa ya zo ya ce zai saya, bai san abin da yasa zai saya ba. Aka yi ciniki, kudi mai yawa, albashin sa fa ba zai ishe shi wata ba fa, da 'ya'yan shi da yawa kuma ana kallon shi, an manta da imani a cikin zuciya yake. Aka je aka yi ciniki, miliyoyi aka saya. Sai aka zo wajen yarjejeniya, aka ce to sai ka je inda za ka ce ka yi abin ne, ka janye wanda ya saya shi za a sa sunan shi kaza a sa masallaci. Ce a masallaci za ka gina? Ya ce ɗakin Allah. Ya ce in sayar da fili na a gina ɗakin Allah, wani ya gina ɗakin Allah? A'a, cakin da aka ba sai keke ta bana son kuɗin. Wannan babban nan kasuwa ya ce bai taba ganin mamaki ba irin wannan, ba shi da abin da zai ci, ga kuma kuɗi ya samu, amma da ya san cewa masallaci za a gina, ya ce ni ban gina masallaci ba, in sayar da waje na wani ya je gina ɗakin Allah, sai na yi ciniki da ɗakin Allah. Karshe mai ya zama? Sai da zama babban attajiri, ya samu kuɗi, Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Allah ya halwata masa dukiyarsa. Shi yasa wayannan al'amura da muke ciki, in ka lizanci cin halal, za ka ga mamaki a cikin rayuwar duniya, rayuwarka ta yau da kullum, wallahi. In kuma aka ce sai haramun za a yi ta ci, kun ga rayuwar da ake ciki. Akwai arrizqul ijabi wa rizqus salbi. Rizqul ijabi, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Rizqun salbiyun, Allah ya cire maka duk wahalhalun da za su sa ka kashe kuɗi. Shi ma arziki ne. Inda za a kashe 10,000, in ka zo kashe 1,000 sai bukatar ka ta biya. Shi ne rizqun salbiyun. Matarka da ta je supermarket tana shiga sai ta ga wannan abin naira 50, naira 1000, naira 500, sai ta ai wannan sun wadatar, sai ta saya ta dawo gida. Saboda me? Saboda halal kake ci, Allah ba zai dora ma wahala ba. Wanda yake tara haramun din sai su je da 500,000 supermarket su kashe duk, su zo kuma baya biya musu bukata, hankalinsu ba zai kwanta ba. Sai gobe kuma an koma an je an tattaro an kawo. Saboda me? Saboda kuɗin ta hanyar haramun aka tara su. Ba wanda zai tara dukiya hanyar haramun da ya ji daɗi shi da matarsa da 'ya'yansa, sanadiyyar haka al'umma duk ta sha wahala. Wallahi Allah ba zai kyale ka ba, kai da jin daɗi har abada. Jin daɗi ɗin ba riga ba ce, ba abinci ba ne, cikin zuciya jin daɗin ne. An fahimta? In dukiyar haramun kake tara, kakka ɓata lokaci ga duk abin da kai ma matarka, ba za ka gamsar da ita ba. Sai ka je ka sawo menene, ka sawo leshin, ka sawo menene da menene, suna fita wani. An je biki, ya zo ya sauke matarsa, ya je Ingila ne, ya je sau mata, ya zabo mata irin atamfan da yake so ko leshi. Tana sauka mota, tana shiga gidan mu, shiga wata kuma ta dauro ta zo. Sai ba gashi ba, kaga irin abin da ake so, wannan yaje so mana wannan abin. Shikenan. Haka kai ma, in da kudin haramun ne, duk surfanin da za a yi ma, duk shadda da za ka yi, duk boil, duk abin da za ka ɗinka, kana shiga taro sai ka ga wanda ya fi naka. Ba wai hakikanin al'amari ya fi naka ba ne, Allah ne ya jarrabe ka. Sai kaga kuma ba abin da kake so sai a yi maka irin wannan, ko da naka yafi. Haka in kana tafiya, sai kaga shaidan ya zo ya nuna maka mace bata kai matarka kyau ba, amma sai ya rufa mata kyau, sai kana gani ai tafi matarka kyau. Ko hanyar mana an buɗa ma kofar fitina kenan, kai da ka samu lafiya ko ka samu kwanciyar hankali har abada. Ka lazimci cin halal, ka lazimci sunnar manzon Allah don ka tabbatar da wa anta fihim. Sa'annan ka lazimci yawan istighfari, ka cika sharuɗa kenan. Wallahi duk hayaniyan duniyar nan za ga Allah ya kare ka, za ga Allah ya sa ma kwanciyar hankali, za ga Allah ya sa ma nutsuwa, za ga Allah ya sa ma kaza. Amma in ba haka ba, ka tara duniyan duk ka gama, sai ka mutu rigima kuma ya tashi a cikin 'ya'yanka wajen rabon gado. Wannan na so ya zalunci wannan,
wannan na so ya zalunci wannan, wannan na so ya zalunci wannan. Sun manta da kai, ba wai su yi ma addu'a ko su gina ma masallaci ko makaranta ka samu lada ba, a'a suna challenge da junansu.